damun mu musamman ma mu talakawan Najeriya. Wannan abu da yake damun ba komai bane irin sakaci da shugabanni suke yi da rayuwar mu, da kuma ya dawo ma abin har ya dawo ma akan addinin mu. An hana mu fita, an hana mu ci, kusan an hana mu sha. Tunda an ce kar ka fita ka nema, da farko aka ce mana sati biyu, aka ƙara mana sati biyu, aka ƙara mana wani wurin aka ƙara sati ɗaya, wani wurin kuma aka ƙara sati uku. Fi sabilillahi, wannan adalci ne? A matsayinku na shugabanni waɗanda muke ganin ku ne waɗanda za ku sa mu a turba ta daidai, amma ku ne kuke kawo mana abubuwa na matsaloli. Yanzu an ce kar mu fita. Idan ni ina da kamar 5,000 a aljihuna, wani fa sai ya fita ya samo naira 500, kuma aƙalla yana da 'ya'ya sun kai 20 ko 10, kanin ya je ya samu wannan abin ya ci da su. To wannan ya kake gani ka tsida shi har tsawon sati 5 ko tsawon wata guda ko sati 2 ko sati 1? Kana ganin wannan Allah ba zai kama ka ba da wannan hukuncin? Ko wani irin shugabanni ne kuma marasa adalci? Mu bayan Allah ne, an hana mu ibada bautawa Allah, kuma ko ba komai mun tabbatar muna ganin cewa kuma musulmai ne, kuna sallan nan. To kai ya za a yi kai sallar ka Allah ya karba bayan kana shugabantar bayan Allah wanda kai ka hana su yin sallah? Kamar tallafi da ake magana, yanzu sauran ƙasashe da suka ci gaba da aka yi wannan abin, kowane mai akawun ana tura mai kuɗi, ko kuma a je mazaɓa a ɗau kuɗi a bada. Amma a Najeriya mu dai ba mu ji jihar da aka yi ba, in ma an yi bata ga daga talakawa ba. Ku kuraye, 'yan majalisu kuraye, sanatoci kuraye, gwamnoni kuraye, shugaban ƙasa kure. Yanzu an ce ga kuɗin nan na marigayi Janar Sani Abacha, an ce an shigo da su Najeriya domin a yi wa ƙasa aiki. Ina suke? Amerika ta ba da tallafin kuɗi domin a tallafa ma waɗanda abin da ya shafe su. Ina kuɗin nan suke? Me aka yi mana? Me aka ba mu? An saka mu cikin wani yanayi, cikin wani halin haƙula'i, wanda mu dai tar Allah yi wadai da irin wannan mulki da ake mana na fir'aunanci, na zalunci, da rashin ci gaba. Ba ku son ci gaban kanmu, ci gaban rayuwarmu, ci gaban addininmu. Kun goya baya, kun ba Yahudawa goyon baya, an ci mutuncinmu, an ci mutuncin addininmu. Tunda yanzu ina musulmi, wannan na musulmi, wannan na musulmi, mu 10 ko 20 a ce wai ba za ka fita ka je masallaci kai sallar juma'a ba. Saboda me? Idan baka je kai sallar juma'a ba, ta ina za mu roƙi wannan bala'i da ya shigo ƙasar nan ya Allah ya yi shi? Yanzu ka duba kamar ƙasar Legas ko jihar Borno, a yanzu an ce an ba da dama in kana da wannan takunkumin ka je ka lallaba kai kasuwarka a malejance. Ba a taimaka mana ba. Amma jihar Katsina ba a yi ba, jihar Kano ba a yi ba, jihar Kaduna ba a yi ba. Sai dai lokaci bayan lokaci in kun ga dama, kun so abin da kuke so, sai ku buɗe na ɗan kwana 1 ko kwana 2. To wannan ma jihar Kano ne da jihar Kaduna ake yi. Shi gwamnan jihar Katsina na Maliya, sarkin Kwalba, bai taɓa ƙananan kasuwannin ma na ƙauyuka na al'umma annabi, wanda talaka 'yan ƙauye ke fitowa su kai ragunansu da awakansu da ettiyar masararsu da ettiyar dawarsu da ettiyar geransu, tiyar riɗi da abin da suke da shi su sayar, su samo ɗan abincin da za su ci da iyalansu. Kwata-kwata ya ce a'a, duk kasuwar da aka tana ci da 'yan jama'a suna haɗuwa, sai ci kawai an ba da oke a kulle ta. Kai kana ga za ka yi kyakkyawan ƙarshe? Wallahi ba za ka gama duniya lafiya ba, matuƙar baka gyara ba. Kuma ko gaba ɗayan ku da Buharin da sauran gwamnonin jihar Najeriya da 'yan majalisun reps da kuma sanatoci da kuma gwamnoni da 'yan majalisun jiha da sauran ciyamomi da kansiloli da duk wani wanda yake da mukami har sarakuna, wallahi tallahi kai can ku can rayuwar ku, matuƙar ba ku tallafa ma talakawa ba, mu masu ƙaramin ƙarfi wanda muke cikin halin haulai.
Allah ba zai kyale ku ba. Malamai kuma da kuke bada goyon baya, mu mun san cewa ba komai bane, wani abu kuke samu. Kamar manyan malamai, ku ne muke takama da ku. Yanzu an ce su waye shugabannin, duk wani dan wace kungiya, in dan kungiya ne dole zaka ce ga malamin da kake bi. Amma kun ba mu kunya. Idan kai dan izala ne akwai wanda kake bi, in kai dan shi'a ne, in kai dan kalakato ne, in kai dan tatsine ne, amma babu tunda ake wannan abun, babu malamin da ya fito yana wa'azi yana faɗakar da shugabanninmu akan wannan abin da ke faruwa. Sai dai kawai kun yi gum, sai dai a ce wani wai ka wanke hannu ka koma gida. To ku shugabanni, in mun wanke hannu mun koma gida, uwa ku za mu ci, uwa ku za mu ci. Dole ne idan kuna so mu wanke hannu mu koma gida, yana da kyau ku tallafe mu, ko kuma ku biyo mana da wasu hanyoyi, ko ku ce mu nemi wannan abin. Duk wanda bai da wannan abin a kama shi. Ka dan fito ka ci kasuwarka, naira 5 naira 10 ka samu. Dama akwai malamai suna cewa akwai lokacin da idan irin wannan abin ya faru, za ku zo ku ce ku kun hana mu ci, ku kuma dama kun tara, kuna da gida da AC da mota mai AC da wuri wanda za ku keɓance ku je kuna alfahari. Kun hana mu, ai ku kun hana mu. To Allah kuma zai hana ku shiga aljanna matuƙar ba ku tausaya mana ba, kuma mu ba za mu taɓa yafe muku ba matuƙar ba ku gyara ba. Amma in kuka gyara, Allah gafurur rahim ne, yakan iya yafe ma kafiri ma ya musulunta, kuma musulmi in yi babban kuskure ya roki Allah, Allah yakan yafe mai. Amma abin da muke so da ku a matsayin ku na shugabanninmu, farko wajen sallan nan a gyara, wajen kasuwan nan a gyara mu, a taimaka mana mu masu karamin karfi, dan Allah dan Annabi. Idan kuma ba za ku yi ba, za mu bar ku da wanda ya halicce ku. Idan ku kun fi karfin mu, kuma kun san Allah mai zabaniyawa ya fi karfin ku. Mala'iku suna nan, akwai Azra'ila, akwai mai tsaron wuta, akwai madaka. Kuma in kafirci kake ji, ina Fir'auna, in kuɗi kake ji, ina ɗan Ƙaruna, in wauta kake ji da su wannan, ina su Utubatu, ina su Abu Jahil. Ko ina kake, kowace ƙasa kake, kowace jiha kake, kowane local government kake, kowane ƙauye kake, duk matsayinka, duk wannan ɗinka, duk kuɗinka, duk sarautarka, Allah yana nan, kwanaki ne ya ɗiba maka, kuma za su zo, kuma za su ƙare. Idan suka ƙare sai mu gani za ka ci gaba da rayuwa. In ban da rashin tunanin kuma na shugabanni, ku duba a cikin ku gashi nan da ɗaiɗaya ana zarar ranku, amma kun ki fahimta. Kuma ba ko idan kai adalcin nan fa kanka kai mawa, ba mu kai mawa ba wai mu ka taimaka ba, kanka ka taimaka. Saboda shugabanci, irin shugabancin da kai, za a zo a tambaye ka.